zaki mutane da yawa ba su san su ƴan jahannama ba ne? Ai tsaya ka ji in Allah da ni zan riƙe hannun Aswaji har aljanna. Allah to ai ɗaya ka jin gaya maka ai da yawa mutanen da suke zagin Aswaji ba su san yan wuta ba ne. Saboda ai ba a zagin shugaba kai tunani za ka huta. Masifa za ka lima kanka. To yanzu me ya laifin Aswaji a aljanna? Me ya laifin Aswaju ya shiga aljanna? Kai me ya bakin cikin ka me ya hasada ka Aswaji ya shiga aljanna? To kuma duk abin nan da mutane suke faɗa zaki duka idan ka je ka ɗauko su wanda suke goyon bayan su ne tammin yan wuta wasu. Domin su ne suka fara jefa Najeriya a bala'i. Aswajin nan da izo da gyara izo. Aswajin nan da izo shi so ike yi kasar ma ta hau kan layi. Mutane su san kan gaskiya su iya biyan me ake duk wannan abin da wai ka san me ya jefa kasar nan a bala'i kuwa? Cin hanci ne fa. Kasar ita kanta cin hanci ne jefa ta a bala'i. Mutane ba su san kwata rayuwa muke plant ba mu san kanmu ba. Kawai dan na ce Allah ya tahe ni da Aswaju duk inda Allah ya jefa Aswaju na san aljanna zai da izinin Allah kawai sai wani mutum ya zo dinga to ka gaya mun wanda ya fa Aswaju tun da shugabannin na fa yan arewan nan da kake ganin su wasu da suke gani wasu tun zamanin mutala da su aka yi mutala da su aka yi a tafa balewa da su aka yi sarrauna da su duka Buhari izo ibabu kowa gaskiya a kasar nan gani ake Buhari da izo inda na ce wasu ai gani suke yafi kowa da izo din suka haɗu da mutane azzalimai macuta na rantse da girman Allah wanda suka cuci Najeriya gaba ɗaya wanda aka ba Buhari ba amana shi ma ya san ba masu amana bane ba su amana suka zo su ne barayin ƙasar nan suna ɗaya daga cikin da suka jefa Najeriya a bala'i shinkafa a nawa ta zo da ita fa a nawa aka bata Obasanjo da izo duk kiliyarin din masibar da arewa ta shiga tun daga zamanin Obasanjo zuwa wannan Atiku ta higa amma mutane da an yi magana sai ka ji suna cewa ai Aswaju tsabakin Allah ne ka ce Allah ya tsino Aswaju kai kuma kana tunanin Allah ba zai tsine maka tsino iyayenka ba ka ce Allah ya wadan Aswaju kai Allah ba zai wadan ka da kai da iyayenka ba kai ma addu'a yadda ka baka so Aswaju i gyaru to haka kasar ba za ta gyaru ba in dai ba za ka iya addu'a cewa Allah ya ba Aswaju dama i ceci kasar daga cikin aiki ba mu ba za mu daina kallata Aswaju ba in ka zagi uban mu za mu zagi uban ka dan ba tsoron ka muke ba ba ma shayanka ba ma tunaninka ba ma shayin kowa naka me to